mun ci nasara saboda shinkafa yanzu ci su in basu danyi ba mu kawo ba mu yadda a kawo shinkafa to na san yan smogo daga Benin su biyo ta Niger aba yan acaba su sa abu sababur su biyo hanyar rani su kawo suna kawowa amma su ma insha Allah za mu karya su dan